abun da zai bugar da kwakwalwar dan adam addinin musulunci ce haram. In fura ne in ka saka kwaya a ciki haram, pure water ka saka kwaya a ciki haram, lakasera in ka saka kwaya a ciki haram. Kun gane? Codeine in ka shashi ya wuce gona da iri haram, benelin in ka shashi ya wuce gona da iri haram. Ai benelin ba maganin mura bane, amma in ka shashi ya wuce gona da iri yayi overdose haram. Totolin in ka shashi ba inda likita suka tsara ba ya zama haram. Tramol in ka shashi ba fannin da likita suka ce a shashi ba ya zama haram. Kowane abu an saka shi daidai position din shi, ina fata an gane. Kuma ku sani ba a magani da giya, ba a magani da whisky, ba a magani da gogoro, ba a magani da wine, ba a magani da burkutu, ba a magani da wato abun nan gogoro. Ai kun gane gogoro ko? Ban san inda zan muku kwatance shi ba. Suna yi da tikar rake, suna yi da ruwan rake, da ruwan rake, da shan bammi. Wannan haram. Itacen kwakwa sai a je a fafe shi, a fasa shi, in an fafe sai a yi dan wani kurtu, a dan yi wani kori, sai dinga tara ruwa, sai a tara a zo ana kwashe ruwan kowane rana ana sayarwa. Bammi ba a yi. Masu ciwon sharatuwa ba a yin giya, ba a yin magani da bammi. Ko masu ciwon sharatu ko ciwo a ɗauko kashi a jika shi a ce busheshen kashi magani ne, ba a yi. Amma dabban ni'ima, kashin raƙumi za a iya magani da shi, ana iya yin fitsari da maganin shi. Dabbobin ni'ima. Amma alade haramun ne cin naman alade, haramun ne amfani da jinin alade, haramun ne da amfani da kitsen alade, haramun ne da naman alade, saboda Allah ya haramta. Ina fata ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisuru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ai wannan ayan kun sani ba sai na fassara ba. Allah ya haramta muku cin naman mushe, Allah ya haramta muku cin alade. Allah alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla bihi li ghayrillah والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع ذلكم الفسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Akwai kai ne in kace fasara wannan ai ya cinye airtime din ma zai ci awa daya. Main point dina shine kawai an haramta muku naman alade, kuma laifi ne ku yi magani da jinin alade, ku yi magani da kitsen alade, laifi ne. Ka san mata ana zuwa a same su a ce ai ba laifi in kika shafa kitsen alade a kanki, ai za ki iya shafawa gashin ki zai toho, sai a miki ƙarya, laifi ne. Ko kuma a ce ki samu giya ki shafa a sumanki, wannan laifi ne. Wanda ya sayi giya an tsine mishi, wanda ya ɗauko giyan an tsine mishi, wanda ya goye ki a napep an tsine mishi, wanda ya ɗauko ki a tasi an tsine mishi. In ya san giya ne, amma in bai sani ba za a kama shi ba. Mu addinin musulunci ba a kama mutum da laifin da bai sani ba. Ina fata an gane. Daga yau kun ji laifi ne a yi magani da abin da yake haramun. Saboda haka kuma laifi ne a dokan musulunci, laifi ne a yi wato a yi duba, laifi ne ka je wato ka je wajen mutanen wato boka ya baka labari, ko ka je kuma ka tambaye mutanen da wannan sai mun zo fannin. Akwai mutanen da in ka sauka a airport a waɗansu ƙasashe, kana sauka ko a tashan jirage, in kana sauka kawai suna ganin ka sai su ce mun ganka, tauraronka na da kyau, za ka yi arziki, za ka yi mulki. In mace ne su ce mun ganki, za ki aihu, za ki aifi mai mulki, sai ki zauna kina sauraron su. To laifi ne wannan. Kun gane? Sai mun zo muna magana akan abun nan bokanci, shine za mu bude wancan magana. Allah ya sauka.